Su'adatu. Dakata malam. Sa'adatu shine sa'a kamar me kira sallah? Ni fa bana son iya yi saboda kai sabuwar amarya. To ai abinda baki gane ba karamar yarinya ce sai da ta rairaya da nuna wasa irin na soyayya din nan. Ta kira ta na ganta. To shikenan. Sa'adatu. Bismillah. Ai ma bai. Ai ma bai. An gaba. Inda kawo kada. Da kilewa sai. Inda kaso. Inda wato. Inda kausu. Alan gubro. Kai. Mutanen mu ne na gida. Ya ta zo ta. Wannan kuma ita amarya ce kuma amma ita na auro ta a kuka ba. Allah sarki, lafiya malam. Masauki. Ka san irin abubuwan da suka faru. Ba ku san a jihar mu ta Borno ba an yi zabe, sabon zabe. Ran da aka rantsar da shi sai da ya kwana a bama. Shaidar an samu zaman lafiya. Kana so ka ce wannan Likey